Masu zanga-zangar EndSARS yawancinsu ɓarayi ne, yawancinsu ba su san dalilin da ya sa suke wannan zanga-zanga ba. Bashir Magashi, ministan tsaro, ya ce sama da kashi 60 na masu zanga-zanga wacce aka fi sani da zanga-zangar EndSARS ba su san dalilin da ya sa suke yi ba. A ranar Asabar aka fara zagaye na biyu na zanga-zangar EndSARS a Legas ƙarƙashin taron Occupy Lekki Tollgate, tare da masu zanga-zangar sama da 30 ciki har da Debo Adebayo, wani ɗan wasan barkwanci ɗan Najeriya da aka fi sani da Mr. Macaroni, wanda jami'an tsaro suka kama, amma an gurfanar da masu zanga-zangar a gaban kotun tafi da gidanka a Legas tare da belinsu. To Allah ya ba mu zaman lafiya a Najeriya, Allah kuma ya ganar da mu. A danna mana subscribe.